wannan boda ta mu ta Jibiya in Allah da ma za a bude ta, kasantuwar ni mun zauna da controller general duka akwai mutane da dama duk mun zauna mun yi maganganu da su ya za a bude bodar Jibiya. Kanan abinda muke gani bodar Jibiya ko bude ta akai, Jibiya an riga an kashe ta, wallahi ko bude bodar Jibiya an riga an kashe ta da sharri da makirce Jibiya yanzu an lalata mu tattalin kasuwancin da bai shahi smogal ba, an maida shi smogal. Mu abinda muka sani smogal mun san abinda muka dauka smogal, amma hudu din kasuwanci ma da muke an maida shi smogal. Wannan ba dacewa bace. Jibiya da an yi wanda za a bi a kashe ta, a ga an ta gaira ta an bi. Yanzu ka dauka daga Katsina ka ce ka je Kano ka sauka ka shigo Katsina za ka Jibiya, ka ga yanda ma'aikatan custom, border drain, 'yan sanda yanda za su dinga tare ka suna challenging naka, suna ansa kudinka wai saboda za ka shiga Jibiya. An mai da Jibiya kamar Niger, kamar za ka shiga wata ƙasa. Wannan haka ba ci gaba ba ne, rishin gwada kishi ne na ƙasa. ya mu ake taimu wannan abin muka zira ido, ba abu bane wanda ya kamata a ce mun zira mashi ido. Abu ne wanda muna iya tashi tsaye ko mu magana, ko babu inda ba mu iya zuwa mu magana akan wannan matsalai. To amma rashin haɗin kai, kowa kan shi yake so, ya haddasa matsalai da ba za mu iya zuwa mu zanna mu tattauna ba, mu tunkari duk inda muke so mu tunkara mu magana dan garin mu, martaba garin mu ta dawo, da ci gaban karamar hukumar Jibiya, tattalin arziki na kasuwancin mu ya dawo. Ni ba ma su mogale ta da mana hankali ba, a'a kasuwancin mu da ake yi wanda bai ta shahi su mogal ba, da aka kashe shi, aka rusa mu gari, aka nakasa mu gari, aka lalata mu gari. Ya Allah, ina tawassali da sunayenka 100 ya Allah, duk mai sa hannu ko mai hannu da shuni wajen lalata mu tattalin arziki na kasuwancinmu na Jibiya, ya Allah, in mai shiryuwa ne ka sani, Allah ka shirya da shi. Ya Allah, in ba mai shiryuwa ba ne, Allah ka sani, Allah ka yi mu katanga karhe da shi, Allah ka raba mu da shi. Allah, duk mutumin da ke so Jibiya ta kaskanta, ta wulakanta, tattalin arzikin nan nata da muka sani, kirarin da ake mata ba don bakin ciki ba da kin fi Kano, ya Allah ka sa tafi Kano fiye da Kano akan wayannan maganganun da ake kira. Yanzu haka muna cikin kalubale sosai. Jibiya garinmu ne, kuma Jibiya mahaifanmu ce, kuma a duk duniya ba mu da gari wanda muke so ya ci gaba ya samu ɗaukaka kamar Jibiya. Saboda a duk faɗin Najeriya kaf, Jibiya tana ɗaya daga ciki farko karamar hukumar da Allah subhanahu wata'ala ya albarkace ta sakamakon kusancinta da boda iyaka da Niger, wanda sakamakon haka yasa Jibiya ba ya mu ba. Mutanen Jibiya, mutane da dama daga wasu wurare suna jin zafin Jibiya akan ɗaukakar da Allah ya yi mata. To sai dai kash, sai muka samu matsaloli a zamantakewar mu. Wannan na jin zafin wannan na jin zafin wannan. Ta ya za a yi wani ya zama wani, ni gani ban zama ba? To sai ta kai shedan sai yake ta shiga zukatanmu, muke ta ainihin ganin jin zahin junanmu da hasada, wanda hakan ba dacewa bane. Yana da kyau a ce mun samu zama ya mu don mu kawo mu wannan garin ci gaba, martaba shi ta dawo, saboda yanzu mun samu matsaloli a wannan karamar hukumar tamu. Hanya ta farko da muke ganin in mun bi ta wannan gari namu Jibiya zai zauna lafiya, abu na farko dole, ko mu so ko kan mu so, dole sai mun hada kan wuri guda. Wannan hada kan da zamu yi wuri guda yana ɗaya daga cikin abin da zai kawo mu zaman lafiya a karamar hukumar mu ta Jibiya, da kuma ci gaban kasuwancin mu a karamar hukumar Jibiya. Wannan ba shakka. Abu na biyu, bayan zaman lafiya, dole ya mu cire makanmu bakin ciki da jin zafi akan taimako, saboda kusan rashin taimako namu yana ɗaya daga cikin abubuwan da su kansu suna ƙara mamu matsaloli a wannan garin namu na Jibiya. Talaka wallahi wani zai yi kwana 2-3 bai ci abinci gidan shi ba, zai taka ya je gidanka yana neman arzikin taimako, ka taimake shi dan ya je ya ciyar da iyalin shi, kila matan shi 2 ko 3 ko 4 bai samu hakan ba. Wannan na daga cikin dalilan da za su iya sa waye maka hasada ko kiyayya ta shiga tsakaninka da shi, wadda har abada ba za ta kaucewa ba. Jibiya mun samu wata mummunar jarabta. Jibiya dai dama sanin kowa ne,
duk Najeriya Jibiya, ba ma Najeriya ba, Afirka tana da labarin Jibiya. Gari ne wanda Allah ya albarkata 100%. So yanzu jin zafin wasu da hasada da jin zafi da duka abubuwa na rashin kyautawa ya kawo yanzu a karamar hukumar mu Jibiya ba wani abin da ke motsawa in ba tourism. Kuma muna ganin cewar muddin ba mu zo muka haƙura muka haɗa hankulan mu ba, tourism ma tana iya gagarar mu, abin da ba mu hata kenan. Boda Jibiya sanin kowa ne a rufe take, boda ta Jibiya kowa ya san wannan a rufe take. So amma ana fitowa da kayan nan ta ƙasa, ba ta hanyar boda ba, ana fitowa da su ne ta ƙasa a kai su a inda ake so kuma a kai da su a gudanar da su. Wannan ya saba ma dokar ƙasa, kuma sabawa ma wadda take sabawa ta kirki. Kiran da zan yi duka ga mutanen nan gabaki da ita gwamnati ikon Allah ce, kuma babu mutumin da zai ce zai jayayya da gwamnati kuma ya ce zai zauna lafiya. Illa abinda nake jawo hankalin mutane da mu gabaki daya mu bi gwamnati don mu zauna lafiya, saboda ita ikon Allah ce, Allah ya ce mu bi ta. Mun ce za mu jayayya da ita kamar mun ce za mu jayayya da ikon Allah ne. Kanan abinda nake so ma in ƙara jawo hankalin mutanenmu na Jibiya, mu yi haƙuri, mu zauna ya mu fahimci juna, ba don komi ba, don mu kawo magarin nan namu Jibiya ci gaba. In dan Allah muke yi, in har dan Allah muke yi, ba muna yi bane dan aljihunan mu, dan aljihun mu ya cika mu yanda muke so mu fata ka. In dai muna yi ne dan Allah, to mu yi kokarin ya za mu kawo mu wannan garin namu, karamar hukumar nan tamu ta Jibiya ci gaba. Ya za a yi ta ci gaba, ya za a yi ta zanna lahiya. Amma rashin haduwa a tattauna mu fahimci juna, shi muna sa san ra'ayin mu ciki, shi ke hana wannan gari namu na karamar hukumar Jibiya da Allah ya albarkata ya zanna lafiya ko ya ci gaba. Babu abin da zan jawo hankalin mutanen mu gabaki ɗaya illa mu haɗu mu tsira tare, mu ruwa mu kan mu asiri, ko mu tsira tare mu zanna lafiya. Dukkan hanyoyinmu da muka san wasu mutane ko sun bata su ko sun lalata mu hanyoyi, mu yi kokarin ya za mu kama medo da martaba karamar hukumar Jibiya, ya za a yi kuma karamar hukumar mu ta Jibiya ta ci gaba, ba ta lalace ba. Yau in Jibiya ta aka ce ta koma baya ga hudda kasuwanci, mun ci baya, wallahi mun ci baya, ba wai gaba muka ci baya muka ci. Illa kokarin mu ya za a yi mu ga cewar Jibiya mun zauna lafiya, kuma karamar hukumar Jibiya mu an ci gaba da yin hudodi na kasuwanci na ci gaba, don mu ta samun ventilation a karamar hukumar mu ta Jibiya. Don haka dole ne mu cire bakin ciki da jin zahi ga zakatanmu. Bakin ciki da jin zafi ya mu katutu cikin zakatanmu, muna jin bakin cikin wani ya karu. Yau Allah ya daga Alhaji Gaddafi na jin zafin wani ya rabo shi ya zama wani. Yau Allah ya daga wannan yana jin zafin ya zai Alhaji Gaddafi ya rabo shi ya zama wani. Wannan abin ina ganin illa ce, hadari ne ga karamar hukumar ta Jibiya. Rashin haduwar kawunan mu yana sa garin mu na farraka kuma yana lalacewa. Wannan sai dai in ce Ubangiji Subhanahu ta'ala madaukakin sarki ya kawo mu karshen wannan matsaloli da muke fuskanta a wannan garin namu na Jibiya.